za mu gwarmaya don mu yanke alaka kalilan da ta yi saura tsakanin mu da faransa a cikin shekaru da suke gabanmu mu sefa za mu kana gane da shekara nawa fata ta shekara 2 ko shekara 1 insha Allah muna so mu samu ya zamanto kudinmu guda da Najeriya saboda babbar ƙasa ce ta iyakanmu wanda rashin amfani da kuɗi iri ɗaya amfani da kuɗi iri ɗaya yana mu babba illa a tattalin arzikinmu mun yi son haka amma ba za mu ƙaurace ma sefa yau mu koma naira saboda ba mu yarda ba ta siyasar Najeriya wanda take amfani da ita a fannin kuɗi muna ganta da laihi masu yawa kuma muna gan amfanin sefa shi ma yadda aka tsara shi yana da abu mai inganci tattaunan da za mu yi cikin ECOWAS zai ba mu dama mu san wacce irin siyasa ce za mu gudanar domin ta mu amfani mu muna cikin sefa insha Allah za mu gwagwarmaya don mu sake mata suna za mu gwagwarmaya don mu yanke alaka kalilan da ta yi saura tsakanin mu da faransa kenan za mu samu kuɗi namu na iyomawa na mu kaɗai wanda mun yanke komi da komi da faransa kuma za mu shirya tsari don mu ci gaba da tattauna da ƙasashe na ECOWAS wanda ba su da ma'amala da wanda ba su aiki da sefa insha Allah. To kenan wato kana ganin cewar lokaci ya yi ƙasashen Afirka wuyansu ya isa yanka da za su ce wa ƙasashen yamma ku matsa ku bar mu amfani da kuɗin da mu ne muka yi ba wanda kuka ba mu ba. Yanzu ma an kare yanzu kasashe da kamar su Najeriya ma kudin su bai da alaka da wata ƙasa amma mu sefa akwai sunan namu sefa yana tunatar da mutane da tarihin shi insha Allah na mulkin mallaka za ni gwagwarmaya domin a sake wannan suna amma sake suna ba shi kaɗai ba ne har yanzu sefa France ne take ba ta garanti wai in aka samu matsala lamani ke ita ta ba da lamani to ba mu son wannan lamani shi ma insha Allahu za mu kare da shi kenan a cikin shekaru da suke gabanmu mu sefa za mu kana gane da shekara nawa fata ta shekara 2 ko shekara 1 insha Allah to kana ga kenan watakila a cikin mulkinka a jamhuriyar Nijar za a samu wannan sauyin insha Allah